kashe da rai nake san ki jaruma ba da zuciyata ba komai ruwa da iska akan ke ba zana de nakewa ba idan na samu zarar samin ke ba zana tanka kowa ba ni banga mai harara ba kare na waiwaya inda ya kan kine zana jura wahalar zuwa garin nisa da an taba ki a jira ne dan kwatila sai na zo na daukan sa jimirin jiran ki dai dan ki zo na kalle ki gimbiyar Hausa siri na rayuwa ta ke ce kai da kin kira da na amsa zuma a baki dadi gare ta kin ba ni ta ki lalasa inda ya kan kine na yi nisa ba kiran da zan amsa kila su ganin mu kila su barin mu kawunar kitin da nayi nisa babatin nafasa ko zaci nan ba da rai fansa sarin zuwin ki daidai ne ya kama zuciya ta ne na jin kamar mafariki ne na san ki so mataki ne ni ban da damuwa har zan bude ɗan gidani na ke gaki da bada ni to me za ya damu kalbi na yau zana yo amotin da na gane kina da tausaina dan yanzu na zamo waya mafatauci mai bidar gurin kwana na kwalle shela da sarar da kiyamai ya kalamala daga zuciya nake kwatanta na zayyano jawabai idan babu ke ina ne dan saka zuciyar ta bar yawan kuna kowa da nasa amma ni ke ce cikar muradaina yau gane an ruwa kusa da kada zo ki ce cikar kona komai da mafita kar da ki saba da farta ban kwana na ji na gani yadda nake san ki ya fi karfi na san a duniya da wanda yake jin duka tunanina soyayya rayuwa wani sa'in sai ta zama wutar gona duk wanda ke cikin anta shine jurau amma fa a gurina so na faranta rai da ruhi ya saka zama kamar sarki kuma rayuwa da so misali nai na kama da amafarki samari mi hakuri dan harbin samu so mu sasau mata mi hakuri idan harbin samu so mu sasau masoyiya na da rana ne masoyiya na da rana ne masoyiya na da rana ne.